Masu sauraro Assalamu alaikum, Shehu Usman Salu ke fatan an wayi gari lafiya cikin shirinmu na labaran asuba wanda a cikinsa za ku ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce kowane lokaci daga yanzu magungunan cutar kuturta za su iso Najeriya. Yayin da rundunar sojin ruwan ƙasar nan ta bankaɗo tare da lalata wasu haramtattun wuraren tace man fetur a yankin Niger Delta, babban alkalin kotun ɗaukaka ƙara na ƙasa ya canja alkalin da ke shari'ar jagoran ƙungiyar IPOB. Jami'ar Bayero ta Kano ta kori ɗalibanta 62 sakamakon samun su da laifin satar jarrabawa. Hukumar Jami'ar Bayero ta kori ɗalibai guda 62 saboda an same su da zargin yin sata yayin rubuta jarrabawa. To a ƙetare za ku ji cewa jagoran Iran Ayatollah Khamenei ya yi watsi da buƙatar Donald Trump ta neman ƙasarsa ta dakatar da samar da makaman nukiliya. Tukanin labaran aka saurara na yau Lahadi 9 ga watan Ramadan na shekara ta 1446 bayan hijira daidai da 9 ga watan Maris na shekarar 2025 miladiya. Labaran asbahin da za ku iya kallon sa yanzu haka ta shafinmu na Facebook Premier Radio 200.7 FM ko sauraro ta shafin intanet a premierradio.ng. Shirin zai somo da sha'anin lafiya. Da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce kowane lokaci daga yanzu magungunan cutar kuturta za su iya isowa ƙasar nan. Wannan da yana zuwa ne bayan jinkirin da aka samu na gwaje-gwaje da hukumar ke gudanarwa, lamarin da ya janyo dubban masu fama da cutar ciki har da yara ba su samu magungunan da suka kamata na kare cutar ba. To kakakin hukumar ta WHO ya shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters cewar an samu karancin maganin cutar ta kuturta a Najeriya. Ya ce hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta miƙa buƙatar ganin an sami izinin shigar da maganin cikin ƙasar a kan lokaci, kuma a watan Janairu aka amince da hakan.